Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, a wannan rana mai suna Lahadi, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 11, 2020. Zan fara gabatar muku da labarai na a wannan channel mai suna Shamsi BK TV domin sauraron labaran duniya baki ɗaya daga sassan Najeriya har kaiwa ƙasashen waje. Ga wanda Allah ya bani ikon kawo muku, cikin yardar Allah zan kawo muku shi a kowane lokaci idan har na samu dama. Ku ci gaba da bibiyata a wannan tasha mai suna Shamsi BK TV. Insha Allahu za ku samu labarai na gamsassu kuma ingantattu, ba wai na ƙarya ba. A'a, sai abin da BBC ta fitar, ko Leadership ta fitar, ko Aminiya, ko Legit Hausa. Insha Allahu in dai kuna bibiyata a waɗannan, za ku ringa ji na ɗauke da sabbin labaran da aka fitar a duniya, har ma da ɓangaren wasanni. Daga nan zan fara da jaridar da ta fita a yau, yanzu minti ɗaya ma da shikanta, wacce aka ce ana ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Afirka a yayin da ake yaƙi da cutar COVID-19. To insha Allahu wannan labaran yanzu nan zan kawo muku shi ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu muna ƙarfe 6 daidai, kuma lokacin da zan fara gabatar muku da shi. To, za mu shiga cikin kanun labarin. Ana ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Afirka a yayin da ake yaƙi da cutar COVID-19, ma'ana coronavirus kenan. Yaɗuwar cutar COVID-19 ta haddasa raguwar tattalin arzikin Afirka, amma ƙasashen nahiyar Afirka suna ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Afirka a yayin da suke yaƙi da cutar. A halin yanzu, wannan sabbin mutanen da suka kamu da cutar a nahiyar Afirka yana raguwa idan aka kwatanta da adadin mafi yawan da aka samu a tsakiyar watan Yuli, bisa ƙididdigar da Cibiyar Yaƙi da Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Nahiyar Afirka ta gabatar. An ce yawancin ƙasashen Afirka sun zarce lokacin samun yawan mutane masu kamuwa da cutar mafi yawa, tare da sassauta yanayin tunkarar cutar. Duk ƙasashen Afirka suna ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikinsu. A shekarun baya-bayan nan, an samu saurin bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen Afirka, amma sakamakon ɓarkewar cutar COVID-19, ma'ana mai suna coronavirus, suna fuskantar ƙarin matsaloli masu ɗimbin yawa a fannonin tattalin arziki da zamantakewar al'ummarsu. Alal misali, wasu ƙasashen yammacin Afirka kamar su Najeriya da Guinea da Cote d'Ivoire da sauransu suna fuskantar tashin hankulan siyasa da rikice-rikice, waɗanda suke ƙara tsananta matsalolin zamantakewar al'ummar ƙasashen, yayin da suke ƙoƙarin tunkarar cutar COVID-19 da kuma matsalolin rashin guraben ayyukan yi da talauci a sakamakon cutar. Amma ƙasashen Afirka ba su gaza imaninsu na farfaɗo da tattalin arzikinsu ba. Ga ƙasar Najeriya da Habasha sun yi kwaskwarima kan sha'anin samar da makamashi da sadarwa, sannan kashi 25 cikin 100 na kamfanonin Afirka sun gaggauta inganta fasahohin sadarwa don ƙara zuba jari ga wannan fanni. Ƙasashen Kenya da Tanzania sun yarda da kamfanonin zirga-zirgar jiragen saman fasinja na ƙetare su koma ƙasashensu domin ƙoƙarin farfaɗo da sha'anin yawon buɗe ido. Akwai doguwar tafiya a ƙasashen Afirka wajen farfaɗo da tattalin arzikinsu a yayin da suke ƙoƙarin yaƙi da cutar COVID-19, ma'ana coronavirus. Ya kamata dukkan ƙasashen Afirka su sa ƙaimi
ga bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa da kuma ƙara ƙarfinsu na tunkarar ƙalubale da hadarorin amfanoni daban-daban. Zainab Zain ita ce ta gabatar da wannan labarin. Na gode. Wannan shi ne taƙaitaccen labarin da zan kawo muku a yanzu, wanda aka sake shi dudu ba a fi minti 8 da shikansa ba, kuma cikin ikon Allah ni ma zan sake muku shi ta wannan tasha tawa mai suna Shamsi TV. Na gode. Ku huta lafiya. Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.